Tun bayan kammala taron majalisar zartarwa na jihar Sokoto da ta amince da wasu kwangiloli da suka haura naira biliyan 5, mutane da yawa suna ta maganganu da tsokaci a kafafen intanet. Taron majalisar ya ɗauki hankali ne bisa wasu ayyuka da za su laƙume wasu maƙudan kuɗi na biliyoyin nairori. Ayyukan kuma da gwamnatin Sokoton ta ce za su yi su ne wasu gine-gine, kana da sayan dankara-dankaran motocin alfarma kuma na gwamnati, kana da sauran wasu ayyuka na more rayuwa a jihar. Wannan ya sa mutane musamman 'yan fafutuka suka yi ca a kan wannan batu. Ita dai gwamnatin Sokoto ta amince ne da sayan motocin biliyan 1 da miliyan 400 ga ofishin mataimakin gwamna, inda za a so wasu jifa-jifai na alfarma ƙira Toyota Land Cruiser har guda 3 waɗanda harsashin bindiga bai fasawa. Kana da wasu ƙarin jifa-jifai ƙira Prado guda 2 da kuma wata motar bas. To amma sai dai kuma fitaccen lauya kuma ɗan fafutuka barista Abdulrahman Muhammad Jariri ya yi wani rubutu a shafinsa na Facebook, ya ce gwamnatin jihar Sokoto ta zalunci al'umma, kuma ware biliyan 1 da miliyan 400 da gwamnatin jihar Sokoton ta yi domin saya mataimakin gwamna motoci almubazzaranci ne da kuma zalunci. Ya ce sashe na 14 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya tabbatar da cewa amfanin gwamnati a Najeriya shine tabbatar da tsaro da kuma walwalar talakawa, ba kwashe kuɗin jiha ba domin arzilta wani, a daidai lokacin da talakawan jihar Sokoto ke ƙara shiga cikin mawuyacin hali na mugun talauci, yunwa, rashin tsaro da kuma sauran matsalolin rayuwa. To amma ya kuke kallon matakin gwamnati da kuma sukar matakin?